Masu kallon mu barkanmu da haduwa a cikin shirin inuwar fasaha. Shiri ne da kan tattaunawa da mawaka daban-daban a fagogi da dama domin jin irin baiwar da Allah ya musu da basirar da Allah ya musu da jin shin wacce irin gudunmawa suke badawa. A yau dai a cikin shirin inuwar fasaha daga BRTV tasha 'yar zamani wato Bitch Radio and TV man karɓi bakuncin Bashir BMB Bashir Bichi wanda da shi za mu tattauna. Bashir da fara mu ne maka barka da zuwa a madadin masu kallon mu. Bashir Muhammad kai tsaye na san watakila masu kallon mu a wannan lokaci za su so su ji menene dalilin tsindimarka a ita wannan harka ta sana'ar waka. Haka ne, ina wa Allah subhanahu wataala godiya da ya bani damar halarta gidan wannan TV mai albarka. Da fari dai abin da ya ji hankali na shiga waka, zan iya cewa na ɗau ɓangare biyu ne a waka. Na ɗau ɓangaren da na yabo sannan kuma da na kuma soyayya kenan. Abin da ya ji hankali na yin wakar yabo ba na mantawa lokacin da ina ɗan ƙarami, zan iya cewa za a kusan shekara 10 kenan. Kaga a cikin shekaruna na yi wa idan ka cire shekara 10 za ka gani yaro ne ɗan ƙarami ko baka ba. To lokacin nakan ji yaban mutane wanda ana ta yabo ana ta waka ana ta waka, to in dai waka ta burge ni zan ji ina son waka kuma na haddace ta, amma ban san me ma take manufi ba waka. Ba ni mantawa akwai wani abokina da muka taso da shi, Abba, lokacin kawai rangidi ya zo ce mu, Bashir ai na yi waka, na ji na buga waka. Na ce garin ya ka buga waka? Yake ce mu ai a makarantar islamiyya ne na buga waka. To haka ne, ya aka yi shine ke cewa ai ga yanda abubuwan suke tafiya da komai ni ma dama ina bugawa kuma to a makarantar islamiyya ni ma na fara yi, amma menene ban san yanda tsarin waƙar yake ba. To amma Bashir, ban katsi hanzarinka ba, a lokacin da ka yi kokarin fara shiga ita waccan harkar waka ka tuntuɓi magabata ma'ana iyaye, kuma idan an tuntuɓe su sun baka ƙarin gwiwa ne ko ku sun soki lamirinka? Gaskiya sun bani ƙwarin gwiwa, amma sakamakon bani ƙwarin gwiwa shine sun ga abokina wanda muke tare da shi ko da yaushe yana yin wani harkar. To dalilin da yasa ma suka ƙara mu ƙarfin gwiwa kenan, suna ganin kamar shi dai ba zai abin da ba shi kenan ba dai. Ko za ka tuna mana waƙar da ka fara yi ka rera mana ita tare da masu kallon mu ji? To shikenan, ba matsala. Sayyidina Rasulallahi, kai nake wa dukan begina, ya Rasulu kanzullahi, al-Mustafa Habibullahi. To a wancan lokaci ya ji Bashir ita wannan waka mai dango na ce kokwar, abinda ku aka fi sani a dokokinku na mawaka. Haka ne, a yanda na tsara ta gaskiya wannan baiti ɗaya in yi dango 4 nan in yi 5 ba na mata. Lokacin da muka je za a kiɗa da wannan abokin na shine ke cewa Bashir ba haka ake waka ba, ga yanda zaka bi da dango idan ka fara dango 4 to shi zaka kare gaba daya. Ba na mata cikin daren muka zauna tare da shi muka sassita ta komai da komai. A wancan lokaci da ka shiga baka san dokokin ta ba kenan? Yau ban san dokokin ta ba gaskiya. To dukkanin al'amari na rayuwa akwai nasarori akwai kuma matsaloli. Ya zuwa yanzu waɗanne irin matsaloli ka fuskanta a cikin wannan harkar? Haka ne, na fuskanci matsaloli, amma wannan na basu a raina dai kawai. Ya zuwa yanzu. To ko zaka ga masu kallon mu akalla waƙoƙinka sun kai kamar kimanin guda nawa yanzu? Yanzu gaskiya waƙoƙina za su iya dosar guda 30 zuwa da 2 zuwa amma sun kai ma da 3 nake tunani gaskiya. Amma wacce ce kai gimbiya a wajenka, ma'ana wadda ka fi ra'ayi? Gaskiya wadda na fara ra'ayi a gurina ita ce hatsin bara. Gaure ce? Waka ce wadda na yi gaskiya akan abubuwan da suke faruwa na yanzu wanda ba su dace ba ana yi. To shine in ɗauko nan in haɗa, in ɗebo nan in haɗa, to shine kawai na sa mata hatsin bara. Ka san shi hatsin bara wani abu ne wanda ake nan ka je a baka gero, nan dawa, nan me a haɗa gaba ɗaya. To shine kawai na sa mata suna hatsin bara. To ita wannan wakar akan me aka yi ta, ma'ana me ya ji hankalinka? Gaskiya akan faɗakarwa ne ta. Kamar ya? To na duba ne a cikin zamanin nan da muke, kuma irin wannan lokaci da muke ciki abubuwa sun yawa, kashe-kashe sun yi yawa, rashin aikin yi ya yawa, sakin aure yayi yawa, rashin haƙuri, masu duk dai hakan dai sai na tattara na dan faɗakar da mutane akan. Ko za ka rera mana ita wannan wakar? Haka ne. A dan tafiya na baya ba za ya wuce waige ba, ko na wuce birnin soyayya ba za na ki in dawo ba.
To masu kallon mu bari mu je mu dan kalli ita wannan waka ta Bashir Muhammad wadda ya mata take da hatsin bara. A dan tafiya na baya ba za ya wuce waige ba, ko na wuce birnin soyayya ba za na ki in dawowa. Cikar lafazi an ce magana jari ce, idan ka faɗa ta zama ta alkhairi ce, cikon kudiri karshe na ka kayo dace. Ba za na rufe zance ba idan ba da hujjata ba, ba za na bi hanyar sarrai ba dan zama mai kullawa. Hali na gari warai kolin zani ne, shiga garari rashin gina alkhairi ne, mai yin haƙuri karshe na samai samu ne. Komai kaga bai karshe ba, ba zai zama mai farko ba, komai kai sadan Allah ba don wani mai kallawa. Haƙƙin talaka da ne shi kwa zalunci ne, aikin masana dinkin barakar kowa ne, rashin haɗa kai zai tarwatsa al'umma ne. Komai kaga yaro yayi da na gaba yayyo koyi, mu sai ta abin da ya dame mu kafin mai zamo ba muwa. Haba 'yan ƙasa ta menene yake damun mu, ƙasar mu guda muna ta kashe junanmu, silar haka ne mun tarwatsa duka da To barkamu da sake dawowa. Bashir Muhammad, a wanne yanayi ka fi jin daɗin rubutun waka? Gaskiya na fi jin daɗin rubutun waka a lokacin da nake cikin farin ciki kuma a lokacin da nake cikin ɓacin rai. Wato kai komai da ruwanka ne? Gaskiya dai inda ina cikin farin ciki to zan yi waka ta nishadi, idan kuma ina da aka dan ɓata min rai to ina yin waka sai da za ta dan taɓa da zuciya haka gaskiya. To kai ka ɗauki waka a matsayin yin ta domin samun nishadi ko ka ɗauke ta a matsayin sana'a ne? Gaskiya na ɗauki waka a matsayin sana'a da yanzu. Gaskiya. To Bashir Muhammad ya zuwa yanzu yaya magana aure, ana da shi ko ku nema ake? Gaskiya babu dai, amma dai ana nema din. Sai dai soyayya? Adan na samu gwanata ba ni dai. A yanzu haka? Yanzu hakan ba. Ya'yan matanci? Ko da ita ka tsaida? Gaskiya dai ana yi, amma da ita ce dai gaskiya dai wadda nake sa ran zaura Allah ya. To Bashir Muhammad, babban kalubalen da ake ganin cewa a wannan duniya ta mawaka kuna fuskanta, a iya cewa al'amarin ya zama alaƙaƙai makalewa alkaki a makogaro, wato shine satar fasaha. Ban sani ba ko ka fuskanci irin wannan kalubale? Gaskiya ne na fuskanci irin wayannan kalubalen sosai da sosai a gurin mutane, sakamakon akwai wata waka da nayi wadda kowa idan ya ji sai ce Hamisu Bureka ne. Ni kuma gaskiya ba wai salon bureka nake ba. To gaskiya na samu makiɗi ne wanda ya iya aiki sosai da sosai, to sai ake tunanin ai makiɗin bureka wanda yake mai bureka aiki, to shi ma shi ne ya min wannan aikin kenan. To sanidiyar jin wannan kiɗan sai mutane ko sun ga cewa Hamisu Bureka, amma murya na kwata-kwata ba ta ma kama da bureka, sai wanda ya tsaya ya saurara tukuna sai ce ai kuma kamar ba muryar bureka ba. To Bashir Muhammad, ganin cewa lokacin baya tare da mu, menene saƙonka ga masu kallon ka? Ito ina yi wa dukkan masoyana fatan alkhairi, sannan kuma ina yi wa wannan gidan TV mai albarka BRTV bici fatan alkhairi. Allah ɗaga su, Allah ya ƙara. To wannan yadda ta kasance kenan tare da babban bakon namu Bashir Muhammad BMB Bici, fasihin mawaki mai tasowa a wannan karni wanda murya suke amo, musamman ga ita waccan waka da tun a farko muka ji muka kuma kalla, wato hatsin bara. Da haka yanzu a madadin shi Bashir Muhammad sai ni Mudassir Uban Tsaro nake cewa sai mun haɗe a cikin wani shirin na inuwar fasaha. Ina godiya sosai. San da haƙin talakawa akan ka kayo gaggawa, ka sauke haƙin da yake kanka kafin ka zamo ba kaiwa. Kasar mu guda mai jan ragamar sasanni, miyo uzuri kasar mu hanyo mata rauni,
mun haƙuri